Assalamu alaikum, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha ta muka daure ka danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Jihohin da basu samu kujerun ministoci ba a yanzu a gwamnatin shugaban kasa Tinubu. Shugaban kasa Bola Tinubu ya mika sunayen ministoci ga majalisar dattawa, sunayen mutane 28 ranar Alhamis 27 ga watan Yuli domin tantance su. Bayan an danganta sunayen da ya mika a majalisar, bayan an danganta sunayen da ya mika a jihohinsa na asali, gano jihohi 11 da ba su samu, an gano jihohi 11 cewa ba su samu kujerun ministoci ba tukuna. Ku ci gaba da tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku ci gaba da bamu haɗin kai a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Za mu dinga kawo muku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa.